waɗannan matsalolin akan su ya kamata a ce mun karkato mun yi magana a bayyane yake cewa dan fim mai laifi ne mai kuskure ne wanda a yau idan na ce maka ka fito mun da dan fim wanda ya mutu a salin alim fi sabilillahi tsakani da Allah idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu ba za ka ciro na uku ba wannan ya nuna cewa mawaka da MP matukar ba mu tuba mun koma ga Allah ba mun bulayi mun gyara al'amuran to za mu jima ba mu kai gaci ba kuma haka za mu ci gaba da mutuwa dan na sha tambaya kaina shin a daidai muke majority idan ka dauko abin da ya shafi MP za ka ga idan suka zo mutuwa a ta musu kyau shine mutun yayi hatsari yayi mutuwa fara daya idan ba haka ba sai yayi mummunar wulakantar da tun a duniya sai ya zama almajirin gidanku ya fi shiga ta hanyar bara da neman abin da zai siya wa kansa magani wato jama'a Mr. Auta yayi magana fa ku tsaya da kyau ku yi nazari ku fahimci me wannan yaron yake nufi wannan yaron yayi babbar magana magana yayi sosai ba kuma ƙarya bace maganar sa zan ƙara gaya muku billahi allazi la ilaha illa huwa fim haramun ne sunan fim wasan kwaikwayo shi kuma Allah a cikin wasannin da ya ware mana addinin musulunci bai saka mana fim ba wasan miji da mata wasan kwari da gufa wasan kaza kaza duk mun san wasannin da ubangiji ya ce mana ya halatta mana bai saka mana wasan kwaikwayo a ciki ba wallahi tallahi duk waƙar da ra'a saka kida a cikin ta a addini haramun ci akwai waƙe na musulunci ko zamanin annabi anya amma babu kida a ciki wannan abun ita ce take ja mana matsala da wasu mutane ba sa san mu ba su kaunar mu suke ta kokari a binciko musu laifi da aibi namu na wasu abubuwa da muka yi saboda su ma su kawo duniya saboda kullum muna kokari mu fayyace wa mutane gaskiya gaskiya ce jama'a duk mutumin da yake wannan sana'a billahi allazi la ilaha illa huwa sai dai saka zan zuciya amma ya san haramun yake ci duk mutumin da ke waka a saka kida a yi menene wallahi tallahi ya san gaskiya amma ina mamakin mutane da kullum kuke so ku mai da ƙarya gaskiya ku mai da gaskiya ƙarya gaskiya tana matsayin ta na gaskiya ƙarya tana matsayin ta na ƙarya ku daina raina ma mutane wayo mu kuma in dai akan wannan ne billahi allazi ku je ku ta binciki ku ta binciko abubuwan mu dama mu ɗan adam ne kuma ajizai ne mu ma masu laifi ne kuma dama ba mu ce muku mu na gari bane duk abin da za ku je ku binciko mun yi za mu yi abin da ya fi haka ko kuma mun yi abin da ya fi haka kawa kullun kokari muke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana kurakuran mu ya sa kuma mu dinga kwatanta gaskiya cikin lamuran mu amma auta yayi magana kai jama'a barin ƙara samu ku ji me yace a bayyane yake cewa dan fim mai laifi ne mai kuskure ne wanda a yau idan na ce maka ka fito mun da dan fim wanda ya mutu a salin alim fi sabilillahi tsakani da Allah idan ka ciro ɗaya ka ciro na biyu ba za ka ciro na uku ba wannan ya nuna cewa mawaka da MP Allah muna roƙanka da kyawawan sunayen ka da riba da Allah ka sa mu yi mutuwar shahada Allah ka sa ran da za mu mutu mu yi mutuwa mai kyau